autan shago yalo dan suru autan danta autan shago yalo dan suru autan danta muje ranga muje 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 da sauri muje muje da sauri muje ranga muje ranga muje ranga kan ba gon mu mutane ta cikin jama'a ko to ne sai sai mu muna na cikin ace to wai wai kai I take it. Barewa ba ta tuma dan ta hira rahe kariya ne na ba ta rawa rodi barewa ba ta tuma dan ta hira rahe kariya ne tsakani na da Allah ne halittar barewa ba ta gudu dan ta hira rahe kariya ne kai gidan ta kalaya tsakani na da Allah na ba ta rawa abin da yake hakkin wata uku ne daga kafa ko na kwana uku san gidan nan kan da da shi da sibiyar shagotar mai wallahi wannan su uku su daga kafa ba dole ne ka bani wannan sanin mukaddam dan uwan mukaddam na to ni na san da haka haka take eh ta kwala na shago abu ga mu da wuta wuta ya to ni ce kariya ta wallahi ta kwala na shago abu mun fashi wuta wai ko so ka ce wuta wuta to ko wai ba ka zo babban buru ba ka zo gonde ka wani hada za ka ya wani hadin sauriya za ka ya wani hadin wai wai au tandanta I'll tend that. Hello, salamu alaikum da Allah ya sani. Da Allah ina kira ga ƴan uwana ma'aikata masu kishin dambe ko masu san ra'ayin kallon dambe irina. Gidan nan dai kowa ya sani ba kamar inda aka fito ba. Yanzu in za mu raba ƴan kallon nan uku kashi biyu ƴan uwana ne. Daga ma'aikata sai ƴan nan garinmu ne. To da Allah daga yanzu idan ka zo dari biyun nan da Allah aje idan gidan ya gyaru sai mu koma naira mu dari dari da muka saba don wallahi mu ke cika gidan wasan nan dan dambe in ya diba ya ga gida ya cika shi yana tunanin kudin abinci shi ba za su rage ba ba zai san ma'aikata bane dan Allah mu gyara ku ya hakuri fa dan Allah mu je nan da ka hode ya buga nan da mu je kai Thank you.
kon ale kanan gallo mai kwana da jere yaki daban ale alitanan ba ha gon mai taba tara ko tuni uku ne biyu ai biyu kanana na sakwara da tuni ne bari haka nan ko ko babu ala yaro tuni uku ne dora hannu ka sakwara babu ala yaro dora hannu ka dan dan ne babu ko ne kai do Allah wala do Allah ka tsora da Allah ku tsora da Allah maka da tsora da in wata kana kuyi ba mu mu bai ku ta wata kawai abin da ba ta mun gobe ba ta wa Babu, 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 Baba, to Allah bari su dan daga babana. Jamai hannun ba ta na yabo ta ka fi ba ta na yabo Allah ku fi jime ga manzon Allah ku jamai hannun Allah Allah shi ne ga baki ne to yan dambe da ku da makaɗa da mu yau mace ta da ciki na wata tara duk abin da ta aiwa kowa ya goye in ka ga ku kai ka kuce kowa kun ya dambe ko ka ta ko ku ba ya ta ba dole sai an kuji mutum wallahi an samu kudi a bashi kai ana baka dubu ɗaya in ka ɗari da kakkan zaji kowa wallahi halin kai ta ba mu je ka mu je mu je mu je mu je mana mu je ka mu je Muje babu horo shagoyelo babu horo shagoyelo babu horo shagoyelo Thank you.
zaki medina mazaje trado tashar.